Ranka da muna so ka ɗan yi mana bayani sunanka da kuma inda ka fito domin al'ummar jihar Katsina. To, na gode, sunana Abdulhakim Yusuf, ni ne Kwamishinan Police na Kogi, amma yanzu a yau IG ya ce zo yin election duty a Katsina Command, kuma na tawo yau muna fata za mu yi election ne lafiya kalau Allah ya da umarnin da zan ba mutane kowa da kowa a zo na lafiya a ji a yi election din lafiya ba wani damuwa. To akwai korafi daga 'yan siyasa cewa kamar suna zargin junansu da za su yi hiring wato ɗauko kamar talks daga wata neighboring state su zo su taimaka masu wajen zaɓe. Wannan shiri kai ma wannan? To yanzu na san na toyo kuma na san 'yan sanda da suna kasa sun riga sun ji wannan intelligence duk inda wani abu haka na san 'yan intelligence kuma na san the operation na commanding the DC operation da kowa an dan arrangement to take care of irin abubuwan nan, amma na san maganar nan kasan 'yan siyasa dole za a yi magana a nan, kuma in da ce za ka zo daga wani state din ma tana da election nata, so I don't ban sama ne za a samu magana ba, amma dai da shi za mu yi shiri. To wani assurance ne kake da za ka ba ma al'ummar jihar Katsina na cewa za su yi zaɓe cikin lumana su ƙare cikin lumana? Wani tabbaci ne za ka ba? Allah ya da inda president ya fada da inspector general yana ce fadawa cewa a bar mutane su je su zaɓe da son su je su yi, kuma tun ba yau ba mun yi training manyan sadan mu, kowa da bana da training din wanda ya ji ya nema rikici dole wuka za ta mutuka shi. So muna zargin iyaye su ma yaran su magana kar ya je wani wanda ya ba su 500 ko 1000 da zai sha kwaya ya zo na rikici zai yan da za mu muka shi. Thank you, sir. Thank you, sir. Yes, sir.